Allah ya sa wata safiya sai labari wai amma mun kai wasa da waɗannan abubuwa bubu Niger ta yi kaza Niger ta yi kaza wannan din mun wuce shi da ne ake wannan yau ya ta wuce abin da ke gera kasar ka kai shi duk abin da ke gera kasar ka shi za ka yi ba wanda zai kawo maka an baka da ƙarya ne sai a ce an yi suko ko ba su kawo maka ba a tuna jama'a wata shekara sun ka ce yunwa ya shiga kasalin ko ba haka bane an kai tattalin kuɗi miliyar wajen 50 an kai an ka samu don a taimaka ma Niger akan wannan kokon na rashin ci maka miliyar 50 jama'a ai har zuwa yau da muna nan muna ci a cikinsa in gaskiya ne abin kun san nawa an ka bamu miliyar uku mala miliyar uku sun ka bamu da ton 8,000 inda da akwai yunwa a ƙasar da an rayu dai to ga abin da sun kai mana wannan cin amanan bai isa ba kuma me kake so a gindinsu baka nema ma kanka ka tsaya gobe kuma irin wannan abun ya zo maka shi ne kada ka yarda da kowa ka yarda da kanka kawai babu wani magana yau wanda yace turawa su za su shida mu su za su yi mana wani abu bayan shekara 50 in kuma sun kace za su yi mana wani abu ba sa iya su yi mana inda ana ya shekara 50 a sake mana mana ba a yi yanda muke son arzikin haka suke son shi fiye da mu kayan ka samu ɗakinka na laka mai kyau da abin ɗan lantarki guda a ciki ya ishe ka su ku sai abubuwa kamar haka da abubuwa yau ina kuɗin da za su samu haka don shi ne maganan a maida hankali mu kula da kanmu mu yarda da kanmu mu yarda da Allah mu futa shi kenan mun yarda da Allah mun yarda da kanmu za mu yi aiki a kan ƙasarmu ya tashi ya tsaya ya zama babban ƙasa kamar ƙasar kowa daman Allah da ya kawo mu duniya ai don mu kokuwa ne ba don mu kwanta ba ne ai